Hello? Za ka iya kashe wannan kiɗan naka? Me ka ce? Za ka iya kashe wannan kiɗan naka? Ina so ne bacci a nan, kiɗan ku ya dame ni. Yanzu fa, haka yayi? Za ka iya kashe wannan kiɗan naka ko in zo in kashe shi da kaina? Za ka iya zuwa da kan naka, sai mu danse a nan. Banza. Hello? Hello? Banza. Idan ina so na yi bacci kuma ban samu damar yin baccin ba, ina zama fitinanne sosai. Dakata, wane ne kai? Kawai wake ne da yake so ya bacci. Kai, daman kawai don ka kashe kawai ka zo nan? Ba na gaya ma kashe kiɗan ba a waya, ki saurara na? Na gaya ma zan zo da kaina in kashe. Kai, ka san me kake saka kanka ciki kuwa? Ka san ni wane ne? Ka san wane ne kawuna? Ƙwarai kuwa na san waye. Wannan bidiyo na makashin wake zai dinga zuwa muku ta tashar Hausar Arewa TV. A ba alfaharin kashi bayan kashi. Wannan shine kashi na farko. Da fatan za ku nishaɗantu da wannan shiri na makashin wake. Mun gode. Ku mana subscribing, ku yi liking Hausar Arewa TV, ku mana share. Kada ku manta ku danna ƙararrawa idan kun yi subscribing ɗin domin samun sabon shirinmu. Makashin wake har abada. Makashin wake. Barka da safiya, Mr. Cromwell. Ya sannunka, me ya faru da safiyar nan ne? Me yake faruwa kuma a nan? An samu harbe-harbe jiya a wannan warehouse kuma ne fara karɓar kiran
da aka kira a lokacin harbe-harben. Ka san wannan warehouse na wane ne? Na sani da akwai wani a ciki har yanzu dai ban tabbatar ba. Saboda ina jiran samu tallafin gaggawa ne, ba wani abu ai gani nan. Kai, wurin nan an yi kisa sosai a wajen nan, ba kyan gani. Kai, gaskiya an kashe wake da yawa a nan, za su kai dozin ɗaya. Ashe ma ba ma buƙatar wannan bindiga kwata-kwata. ‘Yan jagaliyar waken nan daman sun saba irin wannan faɗan tsakaninsu. Wannan ba irin faɗan ‘yan jagaliyar da ka saba gani ba ne. Wannan kowa ya san wannan bindiga, wanda ya san bindiga ne. Ga wani ma waken ba dukansu gaba ɗaya ba. Wannan ko da ka san abu ɗaya ne wanda tabbatacce ne haka. Ba ma buƙatar wata takardar neman izinin bincike a nan. Muna buƙatar ta sai mun samo ta. Domin ni dole in rayu a cikin wannan binciken da sanin ƙwaƙwaf. Ka ga na samu wani abu a nan, zo ka ga. Makashin wake. Makashin wake. Me hakan ne wai? Wannan shi ne idanunsu. Tabbas. Wani yana zuwa. Mun samu wani yana zuwa. Waye wannan? Zo mu je. Tsaya a nan, tsaya a nan aka ce. Tsaya waye? Motar 'yan sanda ce fa a wajen nan, tsaya. Ka tsaya. Kada ka tafi. Ba ka da dabara. Ka fito daga cikin motar, ka ɗaga hannayenka sama yadda zan iya ganin su. Fito a hankali, fito a hankali. Ofisa, kada ka cutar da ni. A yana ganin ka. Banza kawai.